ya min iyaka gurgudu ya da ya bi ni addu'a ya ta kula mu kuma ni kullun addu'a nake masa Allah ƙara azarta shi baran Allah ya saka da amma nagode mu ma mun nagode mun ga farin nagode dama abin da yasa wannan gaskiya ne tunda Allah ya saka mana muna samu wannan gaskiya ne shi yasa ne gode kawai a cikin barka da bani ai kuma ka faɗa kana kyaman ka ai yanzu kuma ban da abokin shawara ne fika ai danka abokin shawara ka ne sai aka yaya sannan kuma ni akwai wani abu da nake so maka magana saboda amma abin da yasa bana son faɗa maka wai tunda kun riga kun saba kuna zuwa gonan nan sai kuga kamar in aka ce kar ku je gonan nan kamar ana hana ku ni kurin tunda Allah ya azurta ni magana kuke yi muna magana ne akan zai koma ya kamata a ce kurin aikin ma kawai a dinga sa kuɗi ana yi ko ka dinga zauna kana huta ita ma umman ɗaukan mata ɗan aiki ko da ta zo a dinga yi mata aiki a cikin gidan kawai duk abin da ya kamata a mata kawai sai in dinga biya to madalla sai kullahi na jaddin wannan lamari naka hakika noma mun riga mun saba mu yan karkara ne amma ko ban je na tuka na yi ba kamar yadda nake da tunda Allah ya azarta ka bada kuɗi sai in baya ai mu ai kai tankanin kai ai da kuɗi yake neman kuɗi in na bada kuɗin sai ai mu ita kuma wannan umma da take faɗa haka in ka nemo mata yar aikin ta girkin ta dafa mace din daidai ne har da ba ita ta haife ka ba ba ita ba ce dama ba ta haife wani zanci ai ba ita ta haife ka ba lanta na Allah ya gafarta mata ita ce mahaifiyarka ran da ka zo duniya ta waigo ta san me ta samu namiji ne amma kafin a gama maka wanka Allah ya karɓar ta dan juma'a ta mata karfe 9 da safe a ran da aka yi addu'a 40 ran na taɓa ran aure da Hajiya Nafisa ta rungume ka duk abin da ake na jego ita ta yi naka har kuma ta yaye ka ka zama mutum ka yi ciwon kyanda kana yaro ni na haife ka ɗana ne kai amma kyamaka nake saboda kin ka kacce ko ina kuraje ne ya feso ga wani irin koren kaki da kake mai ruwan algasa feso ka feso ba na iya kwana a cikin ɗakin amma ka ta rungume ka ta take ka tsakanin da ita sai dai Allah ya mata addu'a Allah sa ta rabu da duniya lafiya in dai Allah ya mace a diga digin mijin da take to Hajiya Nafisa ta samu dan taimako ba dan ka gaya min yanzu ba taɓa sanin ba mahaifiyata Allah saboda ni duk ganin da nake mata mahaifiyata duk abin da uwa take wa ɗanta ta nemi to menene ai yar manyan mutane ce yar manyan mutane ce mahaifinta babban limami ne a garin su a nan Gobirawa shine babban limamin na Juma'a na Gobirawa gaskiya na wato ina jin daɗin addu'ar da kuke saboda lokacin da na sauka a Lagos lokacin dan akwaku ne da ni dan kararrami nake sai da omo da dan sabulu haka Allahu akbar to ina zaune akwai wani ana ce masa Alhaji Sale Allahu akbar shi kuma oda yake zuwa iyo na motoci yake zuwa isiyo sai zuwa dinga sayarwa sai zo na ka kan wani sai sai samu kuɗi ya bani sai ce da ni in je in buɗe babban Allahu akbar shikenan sanadin arziki kenan sanadin arziki yanzu kana ganin a tamfofi shaddoji kamun su ake da kawai ni ba jin ban gani ba amma a tambarin ma ina ganin Alhaji Saifullahi to ai wannan abin daga Allah shi almautu wahidan asbaba kasira mutuwa ɗaya ce sanadin ta da yawa haka arziki ɗaya yake amma me sanadin Allah shi sani yake buɗa maka to kaji suna da bayani sai dai in ce maka ka lura da duniya Allahu akbar sannan ka rike amana gaskiya ka rike ibada wannan gaskiya ne duk abin da kake yi kan lokacin sallah yi ka tashi wannan gaskiya ne inda kake zama inda kake kasuwanci su ma ka zauna da su lafiya gaskiya ne rayuwar nan ba komai ne a cikin ta ba ka rike gaskiya a harkokinka za ka ci gaba gaskiya ne ya ka cin abin da zan ci sai kuma maka da Allah ubangiji ya kai ka lafiya abin da kake nema Allah ubangiji ya ba ka shi Allah ubangiji ya dawo nagode Allah ya maka albarka nagode yanzu zuwa zan yi ne wanka to shikenan amma ina son ba sai da yamma ai za ku yanzu dai wanka zan yi shikenan in kai wankan ka shirya sai dan baka dan abubuwan da zaka rike ka tafi da su ni ma bari in shiga da kaci to shikenan Hajiya Nafisa Hajiya ga wannan ba na zancen nan to ta bari ta shi Allah dai ba da sa'a kuma babban hanya Allah ya kare
ni da ba na son ma koma yanzu. Amma abin da yasa zan koma saboda dai ana ta yin faman yi min waya zo. Wannan aiki an gama aiki tunda ka bada kuɗi a gama filassa wannan filassa takardar minti 12 gama ta. In ma yawa dai kai 15. Akwai ma minti 10 daya Alhaji Sabi kura ya ce. To Alhaji Sabi kura ko? To shikenan na fahimce na san. Ya ce zai ka. To shikenan Allah ya kiyaye. To Allah ya maganar kuɗi ko nan kuɗin za su isa Alhaji. Za su isa insha Allah. Baba san da zuwa. Wannan kuma fa. Ba gane shi ba? Ko da yake lokacin da ka tafi bai girma haka ba. Ya bai girma haka ba. Yaran da aka sha su tare. Ya to ai a lokacin sun saboda ya kuɗi yanzu za ku juya mun baya. Ba haka ba ne. Sai ya zama haka kuma. To ai gashi nan dai girma ya kai girma amma ba hankali. Ka munafince ni wannan cin amana ne. Ba munafinci bane ba cin amana bane. Abin da yasa na dauki sai billahi na kai shi Lagos. Legar gari ne mai sarƙaƙiya mai sulkuki. Wato ko mutum in ba ni tsaye bane. Kai bula. Su kansu da makan gidana sun san sai billahi ya dawo da mun koki suke yi. Inda nake sa san wato da ba kuwa nake sa san wato da ba akuyoyin gidana. Nan dai an ci amana ta. Ba da cin amana. Wallahi an ci amana ta. Ba da cin amana. Wallahi cin amana ne. Ba da cin amana bane. Ba magana aike na aike ba. Dau dana ne ma a kai wurin da ake samu arziki yaro ya samu. To ai maza kama suka tara. Saboda an mun waya. Saurara tukun maza kama suka tara. Fasalin su ya bambanta. Ɗana da ɗanka ba dai suke ba. Ni da hannun tsaye ne. Na kuma garma ne. Ya Allah! Yan fara. Allah dukkan abin da ya kama. Zai sai billahi. Zuwa kullum Zai haka sai billahi. idan Alhaji Sabi ya kasa minti. Alhaji Sabi kuran ma da ba komai. Ka gaya masa dai ai filassa zan turo maka da 50,000 a baka. To Allah ya ma albarka. Shi kuma zan turo masa da ko kai. Dadi alqur'ani ya zagewa ake. Shi kuma zan turo masa da ko 10,000 ce in ya so sai a dinga dan yi masa wani. Azana anan a tafi da Allah. Saurara. Zaka Shikenan na gode. sai billahi ka gaida jama'a baki daya ka gaida jama'a baki daya ka ce ina gaida da Alhaji Salele mai nama nan Alhaji Salele Alhaji Salele na agege da Hajiya Hasiya mai abinci dan Allah ka sau mai yaje to shikenan a huta lafiya ka gaida da Hajiya Hasiya mai abinci to za dan su gefe insha shi Allah ka balle mun tafi da Hajiya Atina shugaba ka gaida da Hajiya ta kura ya tafi da Fati gwado ka ce ina gaida su wannan kwaram ba ka dau kuɗi ko ɗanka ya dau kuɗi ya bani ba hanyar tafi kuɗi wannan gaskiya ne kai kake da jama'a a gege kai kake da jama'a a fafa kai Alhaji Sabi na Allah samar talele a Ikeja sa Alhaji Ali Ikeja wannan gaskiya ne do Allah abin da ke ta dubu ba canji do Allah a san hanyar da za a sa min dan auta a tafi da shi Legas din nan ya je neman kuɗi wannan gaskiya ne zama dai na amana muke tare maka tashi da kai wannan gaskiya ne da samu da rashi din na Allah ne kudu sun fana matsala to amma ne mugun zama ka nuna min wannan ka nuna min rashin kauna ina baba ka sada ka dauke danka ka kai shi Legas yaro ya da sai alheri yake wa jama'a a gari alhamdulillah kuma sa masa albarka nake to amma ka sani baba Ali da Saifullahi da dan wata ba dai bane hankalin sa bai zo dai ba shi na ka garma ne wani sama yake cizo shi saboda kifin gwangwani ne shirin kifin gwangwani ne kai da gindi ne bai zama normal ba saboda ka tayar da wannan shashashan a kai shi haka ake yi to mallam kwara ko kana so ko baka so in Allah da dan auta sai ya je Legas ban damu ba mun ga mun je Allah mu ba mun je alquran wallahi sai dai bakin ciki ya kace ka ba in kana ta haka ne ka tsaya ka dan ka bada ya zama mutum mana hankalin sa ne sai billahi da ya tsaya ya karatu Muhammadiyya yayi na banko yaran nan sai da ya sauka karatu sannan ya shiga boko daga baya yaran sai da ya gaba samun kwalinsa na NCE dinsa sannan ya tura shi Legas ka tura dan auta din ai ba mai bagalan ko bai samu kudin ba kuma ya karin galu da sa obi wani abu ko wani abu Allah kiya ka sai billahi Allah ya ma albarka Allah jikan mahaifiyarka kuma da Allah ya mata da su Allah ya gafarta mata tana kasa kwance Allah jikanta da gafara domin kullanta tun da muke da ita ba ta bata bane ba ko ya ta yi Allah ya haka ma ni ai da na ce ban yadda ba na so ja ta marka ta sani ita ce wai duk bala to sai ka je tun farko da mu ai ita ta zuga ni biya za ka yi ciwon ɗana
namiji na ɗa namiji ne, ciwon ya mace na ya mace. ni kuma namiji kai namiji. Kayan ka tana nan a zaune. Ka je ka samu leda gane masu ka siya ka zuba a ciki ka yi legas. Allah kuwa. Wa ban sani ba ko in je Allah kiyaye. In ka je faɗar dawaki za ka ga motoci ana loda mutane sai kai ma ka hau. Kullum. Ke nan na da ni. Allah ya kiyaye. Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Ranabi. Do Allah do annaban an samu gwado a siyo min irin wandan nan da baya mutuwa da ni. Kiyaye ba hankali. Wannan kuka irin kukan jaban jaki yake ya sa kura kuka jaban jaki ya sa kura kuka irin kukan sa take. Salamu alaikum. Bani ko naira bani da ita. Ba kuwar yin wannan ji. Allah yin wannan ma ni ita ta bada mu na bayan da zan kwana ba. An ta na kwana ga tsayin gada ba ni ko za ta malka da na Alƙur'an sai na kwana ni ne. Bukata ta biya tun da Allah ya kani namu. Wallahi kuma za mu kwanta cikin gari ko ma